rana ce a wurinmu wacce muke gabatar da bikin yaye dalibai karo na biyu da kuma kaddamar da exhibition na wasu daga cikin aikace-aikacen da makaranta da ɗaliban makaranta suka yi a wannan zango mai albarka. Mun shirya wannan biki mu yi muku congratulation saboda an kammala karatu. Kuma mun shirya wannan biki ni a karan kaina a matsayina na shugaban taro. Mu da gode muku ni da gode muku saboda haƙuri da jajircewa da kuka nuna. Allah ya sa su yi abin da ake so kamar yadda kuka yi cikin lokaci wata shida ku akwai wanda mun shekara 7 da su akwai mun shekara 5 akwai wanda mun shekara 3 amma ga 'yan wata shida sun yi abin da 'yan shekaru ma ba su ba saboda mai da hankali to a mai da hankali Allah ya albarka Allah ya tabbatar da alheri Allah kuma ya samu dace salama. Abu na gaba yanzu za mu saurari sanya albarka daga cikin manya-manyan bakinmu su tofa mana albarkacin bakinsu kafin mu zo gaba ta gaba wajen ba da certificate. Za mu fara da Hajiya Maimuna a Gana wacce ita take wakiltar Hajiya Kaltume Gana wacce muna jaddada jajenmu da ibtila'in gobara da ya samu galari dinta wanda aka yi asarar miliyoyin kudade saboda aikace-aikace sun kone sosai. An jajje an mata jaje a ɗaiɗaiku da wakilcin makaranta. Muna amfani da wannan gabar mu ƙara jaddada jajenmu. Allah ya sanya ya mu zama mabudin alkhairi. Allah ya kiyaye afkuwar wannan a gaba. Hajiya bismillah. Alhamdulillah, gaskiya da na shigo wannan wuri na matuƙar farin ciki da ganin hard work ɗin ɗaliban nan an samu great achievement kwarai da gaske. Ina jinjina organizers ɗin wannan abu da founders ɗin wannan harkar geometric design ɗin gaskiya. Kuma I support the motion da aka ce kar a bari kawai a walls da canvas da frames a ƙawata wannan abu ya zama ana yi a gidaje ana yi a wurare haka dai da duniya za ta gani a yi alfahari da shi sosai gaskiya. Kuma shawara ta ga ɗalibai wannan abu baiwa ce Allah ya ba ku ba kuwa Allah yake ba baiwan zane-zane ba, so in kuka ga kun tsinci kanku a wannan yanayi ku daɗa bunƙasa abin ku ƙawatar da shi sosai duniya ta san ku kuma ku amfana da shi ku dogara da shi don sana'a ne babba. Ina kira da ni double professor, to kai ma double graduate. Ina da Muhammad. To Allah ya albarka. Akwai ɗaliba Salaha Imam Ahmad, akwai beginners, akwai intermediate, akwai advanced.